copy trend kadai za ka samu 10,000 fiye da 10,000 sai ka saita adadin abin da kake so. Me copy trend, me auto invest, ba shiga cikin bari mu je mu fara da auto invest, saboda da yawa na tambaya ta akan menene auto invest sannan kuma yaya ake yin auto invest. Ba tare da bata lokaci ba mu je mu ga yadda ake yin auto invest. Bayan ka zo ka yi clicking akan wallet ɗinka, kuna gani sai ku zo nan sama anan inda aka sa n. Bayan ka yi clicking can inda aka sa n, ka saurari wannan bidiyon dalla dalla daga farkon sa har karshen shi domin ka fahimci me nake nufi. Sai ka yi clicking akan n. Bayan ka yi clicking akan n, kun gani anan gashi inda aka rubuta auto invest, gahi nan inda aka sa auto invest. Dan samun cikakken wannan bidiyon ka garza zuwa YouTube channel ita mai suna Karkara Tech. A can ne za ka samu full video in. Bari in nuna maka yadda YouTube channel in take, kuma zan bar link ɗinta a bayuna, link a bayuna, ba a profile ina ba, a bayuna zan bai shi. Ka ganta nan, ita ce Karkara Tech. Wannan ita ce YouTube channel. Idan za ka ga bidiyo ka kama haka, ga su dai BTC miner, yadda ake auto invest na yi shi, amma zan yi full video in a nan ga. Bayan ka gani, bayan ka zo ka samu full video, yanzu mu ci gaba da bidiyon. Bayan ka zo nan, yanzu me za ka yi? Sai ka yi kiliki akan auto invest. Yanzu ga mun yi kiliki akan auto invest, muna jira ya bude. Yawa kun gani yanzu haka a staking ina ga tuni ina profit, yanzu tara ta yi amma yana cin profit. Kun ga profit nan, bari gwada muku, ga profit ga lose. Kun ga ba lose, ina cin profit ne nan. Ina son sa dala 19 a 19% yana dala 2. To yanzu bayan na zo anan me zan yi? Sai in dawo inda aka sa ham. Bari in nuna muku ham. Bayan ka yi clicking akan ham, zai nuna ma page kamar haka. Bayan ya nuna ma da page kamar haka, me za ka yi? Yi ne nan sai ka duba wanne kake so kai creating da shi a nan ga. Kun gani misali in ce ina so in ɗauki BTC, ko kuma a'a na kuɗin da nake da a account ina, misali shi nake so na yi holding. Kuɗin da a account ina sai nake son na yi holding, and ma a spot trending nake da kuɗi, in ma a funding nake da kuɗi. Yanzu misali mu ɗauka wannan XRP, wannan shi nake son kuma na yi staking. Ya zan yi akan shi? Na yi clicking akan create. Yauwa yanzu misali sai na ce ina so in yi auto invest na $10. Gani ina so in yi auto invest na $10, amma kun ga wajen shiga option nan daily na kwana ɗaya, time bakin karfe 10 zai fara. Idan ba na son kuma da USDT, zan yi kiliki a nan sai in canza shi. A nan zai iya in canza shi, in zaɓi pound inda nake so in yi auto invest da shi. Kun gani? To bayan wannan shine wannan daily. In ina son daily, in ina son hours, in ina son 12 hours, in ina son weekly, in ina son monthly, duk ga su nan. Sai bayan na ƙara wannan na ciccike su, wannan shine time ina na yanzu, actually time ba. To bayan na ƙare da wannan, me ya kamata in sai in click akan next. Bayan na clicking your account are credit debit, card ɗinsa okay. To bayan ka zo nan, abinda za ka yi shine magana da charge, za ka sa kuɗi.
nan sama kun ga na farko spot wallet. In misali a spot wallet zan ciro kuɗi, ko kuma a debit card ina zan sa in sayi dala, ko kuma dai yadda zane kai ka san hanyar da kake bi ka. In kuma kana da dala a spot wallet ɗinka wallahi alhamdu, in baka da a debit card kake da kasa debit card ɗinka sai ka sa. In kuma zaka je kai P2P, a wancan bidiyo na baya na tura muku yadda ake P2P, sai kai click akan confirm. Kun gani plan showed successfully, your auto invest will start from 11 o'clock. Kun gani a wannan lokacin zai fara aiki. Yanzu she mu yi baya, mu gwada muku yadda na ce muku bayan auto invest akwai copy trends. To nan ne fa akwai dagigiya, ka kwantar da hankalinka ka fahimci menene copy trend. Wannan kamar da kuke gani Binance ita ce na yi clicking akan wallet, gashi nan ga ina kuma ba akan wallet, ko anan ka zo akan home. Kun bari nuna muku wani secret a Binance. Idan ka dan ja nan kasa kai kasa za ka ga ana ba da signal. Wani lokaci za ka suna sakin signal idan za ka yi trading, za ka ga signal ana ba da signal. Za ka ga ana yin signal kala in gaya maka. To yanzu abu da za ka yi na bi, idan za ka yi trading copy trend kenan da nake muku bayani, sai in jawo ta yi sama haka. Kun gani na jawo draw down to market plus. Kun gani jawowa na yayi ƙasa, jawowa na yi wannan iro in haka, jawowa na yi daga sama ta yi ƙasa haka, shine ne kawai sai ya kana wannan gurin. Yanzu mi zan yi, sai in click akan wannan wagon trading. Bayan na click akan wagon trading, ko trader viewer duk ɗaya ne. Yanzu zai idan baka da shi sai ka yi registration akan shi. Idan baka da shi farkon zuwan ka ne zai tambaye ka ka yi registration. Idan kuma already kana da shi, to zai kawo maka pages kama haka. Kuma shi trading wagon yana da application, bari nuna muku application na wannan trading din. Kun gane shi ga application in shi, yana da application. In kana so kai amfani da application, connecting kawai da zaka yi da Binance ɗinka. In kuma kana so sai kai amfani da shi a yadda yake. To yanzu kamar da kuke gani wannan shine page na copy trend. Nan ina so in ga my copy, nan ga home, nan ga my copy trend. Misali in na yi copy trend, abinda nake da nan wallet nawa nake da a cikin wallet ina na copy trend. Yanzu the next me ya kamata in yi, sai in duba ga sunan da kuke gani fa duka traders ne, ga sunan kala traders ga sunan. Sai wanda na zaba in ina so in kwafe shi in yi amfani da trade nashi. Sannan ya zan gane ta copy trading yana tafiya kuma ya kusa cika. Kudi ba wannan mutum 82 cikin 200 ake so, nan 40 cikin 200. Kun gani to wanne ya kamata in zaba, sai in duba wannan da ya kusa cika. Bayan na zo na yi clicking akan wannan da ya kusa cika, trading wagon zai dan buɗa mun pages kamar haka. Kun gani ga yadda panel yake tafiya. Kun gani ga yadda tsarin sa yake tafiya. Kun gani yana winning ga shi ga sauransu. Yanzu abu na gaba da ya kamata mu yi ne, sai in yi clicking akan nan inda aka sa copy. Bayan na yi clicking akan copy, continue with Binance, sai in ce yes, continue with my Binance. Zai connecting da Binance ina. Kun gani yanzu ya dawo yana connecting cikin Binance app ita. Za ka ɗan jira kaɗan ya buɗe kama haka. Permission builder trader. Kun gani haka ya buɗe, ya riga da ya yi connecting. Yanzu sai in clicking akan copy. Kun gani ya bada. To ka tabbatar da in ka zo nan ka kwantar da hankalinka kai abin da ya dace. Kun gana minimum ɗinsu daga $10 ne abin da ya yi gaba. Me zan yi anan, sai in sa 10 days. Bayan na zo nan copy amount, wannan cost order $10, sannan copy amount shine 10s. Koko misali anan 10s. The input amount cannot accept the maximum
amount. Okay, nan bari mu sa dala 100, a nan misali mu sa 10s. kaga sun ƙara mishi kuɗi bayan mun shigo. Yanzu me za mu yi? to mai da $10. to Binance Spot available, ba isasshen kuɗi a wallet ina, ashe bana da kuɗi a spot wallet. Na manta ban gaya muku wani abu ba, kafin ka shigo nan kun san akwai funding, akwai spot wallet. to kuɗin ka ya kasance suna a spot wallet. kun ga nan yana nuna min cewa ba kuɗi a spot wallet ina. kun gani ba kuɗi a spot wallet ina, 00 yake. haka ne kuma, amma mu je zan nuna muku da za ka yi placing order ɗin, saboda ban ka zo nan shine taking profit shine ribar da zaka samu. Na sa $10, me nake so sai in sa 100%. dan na sa 100% shine once the estimation portfolio migrant balance reach 20s, it will take the profit making order to close all position estimation. Yanzu nasa 100% ko, idan na ci riba dala 10, to trading nawa zai tsaya. Idan kuma nasa dala 150, to zan samu kai na san ko nawa zan samu, kai ashe 1000 da nawa nasa, dala 150 za mu sa. yawwa wannan shine bukata. za ka samu dala 15 riba da za ka samu shine dala 15. kun ga a can sama ya koma 25, dala 10 ta kace 15 shine kudin da ka samu. ina fatan kuna fahimta abin da muke. sai ka zo nan wajen stop loss. In ka zo a stop loss kawai haka za ka yi 10%. na sa 10% ko, idan misali aka ci gaba da, idan aka samu asara, when the estimation portfolio migrant balance reach 9 USDT, it will target stop loss. da an cire min dala guda cikin losing, to automatically account ina zai fito. kaga ba zan yi asara kuɗaɗe na gaba ɗaya ba, dala guda kawai za a cira, sai a dawo mun da kuɗaɗe na. wannan shine kuma yadda ake copy trend. Amma kafin nan ku fahimci wani abu, akwai copy trend wanda yake sati ɗaya, akwai wanda yake wata ɗaya, akwai wanda yake komi da komi, akwai wanda yake wuce wata ɗaya. wannan shine farkon bidiyon mu akan copy trend. idan har akwai abin da ba gane ba, to ka yi kokari ka bar muna shi a comment section, ka gaya mini abin da baka fahimta ba a comment section. insha Allah ni kuma zan dawo in maka bidiyo, in maka ƙarin bayani akai. shine bayani. nagode gar a manta da subscribe da kuma like na wannan bidiyon namu.